Shekar tsuntsaye mafi tsaro a duniya. Ta ɗaya, akwai wani tsuntsu da ake ce masa swallow bait. Yana yin shekarsa ne da yumɓu. Idan ya tashi wannan sheka yana samun jikin dutse ko gini ya yi ta. Yana yin ta da faɗi sai ya ƙofa shiga ya ƙarama. Idan ka ga irin wannan abun to shekar tsuntsu ce, kar ka jefa dutse a jiki. Na biyu shine electrician bait. Wannan tsuntsu yana yin shekarsa ne a saman high tension ta wutar lantarki, inda ba kowa ya isa ya je ba. A nan zai yi shekarsa sannan ya batta a nan wajen. Na uku kuwa shine wani tsuntsu da ake cewa pendulum bait. Wannan tsuntsu yana yin sheka ne guda biyu a waje ɗaya original, ɗaya kuma jabu. Original ɗin yana zuba ƙwayayensa a ciki, jabun kuma ya batta a buɗe. Idan zai tafi kiwo yana rufe original ɗin sai ya bar jabun a buɗe, saboda ko da maciji ya zo ba zai ci kwansa ba.